salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani ga salkin malaman kasilan mai martaba profesan profesas abagardama kuma bayin stance do kwararran aikin gwani dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani sunan salkin da ya yi mutananmu na zamani ya yi wa zamani ruwayin salki tabara Allah mai zamani da tsira da aminci ga manzo Mustafa da alayi har sabu san ba zan bar su ba dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani garana mai raba muku aiki gari fannin ilimi a zamani ai aiki da kai fara fita ce sananne da girma mutum mai aiki da hankali mai kishi dari dan fudima suna yabo da jagorancin gari irin alkhairansa sun fada bai yara su ba dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani mutum mai ilimi da tausayin talakawa shi da alkhairi za ku gan shi shari sai mai kare giwa karya marake baban al-mustafa magauta tinansu barka Allah shi ke da kai dan hamisu almaya kuma baban hamisu da shan Allah kai nuwa ta sarkin malamai dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani ilimin addini da ilimin zamani haske ne ga wanda ya san su gaba daya ashe jahilci ta bangana da wuyar magani kado wani malami ko in ce wani lantara in ya rike gaskiya da aiki da sayayyakin ashe ranar gobe sai ya zama samun rabo amana suka ba ku ƴaƴansu da tarbiyya ku kare haƙƙin ƙasarmu dai domin cigaba dan baiwa dan kwarai sai salkin malamai profesa almaya ubisi zaki gwani profesa almaya mai san ai gaskiya dan fudu ba suna yaba mai da halin kwarai malam